ya tsotsa ruwa wahala ta sanya ta baya gane uwa dukan Allah ne mu Allah mu ba kana abin da kake so na dai da kana shakar kanka kasa abin na ai wayar ka sun Assalamu alaikum. Allah ya biya maza. Wa alaikum assalam. Allah ya biya. Idan ka idan dabba. Ah ku kun sani a inde dabba ce ido na idan ta. Wallahi sai dai mun ba za ta kai. Wallahi. Wallin dan wuce ka gani. Ku kun zauna zauna gari ban za ku ta eh. Na wannan sa uku a gurtsa akan dabbo. Ya fito ke nan ina jin mata ta zai je. Ah yawan sai dai harkar Me da ke ne ta. Ai, kamar hanya.